Akwai yiwuwar yin firamare election a jihar Gombe tun bayan da sulhu ya ƙi samuwa tsakanin Sheikh Fantami da kuma Jamilu, ko kuma sanarwar da gwamna ya fitar na naɗa ɗan takararsa Jamilu Gwamna a matsayin wanda zai gaje shi a takarar gwamnan jihar na shekarar 2027, inda kuma aka yi fatali da ɓangaren Sheikh Isa Ali Fantami, inda kuma Sheikh Isa Ali Fantamin da shi da magoya bayansa suka yi watsi da wancan tsari na consensus. So daga baya dai gwamnan ya tabbatar da cewa za a gudanar da primary election, ma'ana kuma za a yi zaɓe irin na ƙato bayan ƙato, so wanda zai tabbatar da inganci ko kuma adalcin da suka ce sun yi. Sai dai kuma gwamnan ya yi gargaɗi da kuma jan hankali kan waɗanda za su shiga wannan primary election da za a yi, so na cewa ya zama dole ne kowa ya martaba doka, so kuma duk wanda ya kawo hargitsi, hayaniya, da zummar kawo wata tashin-tashina, so doka dole za ta yi aiki a kansa. So za mu iya cewa wannan dai gargaɗi ne ake yi masu 'yan takarkarin da za a yi primary election ɗin. Jam'iyyar dai APC a jihar ta Gombe tana da tabbacin cewa Jamilu Gwamna, da gwamna ya naɗa shine zai gaji gwamnan. Sai dai ɓangaren Fantami ɗin suna da ja da kuma ganin cewa ba a gudanar da adalci ba. Sheikh Isa Ali Fantamin shine ya fi dacewa da wannan kujera ta gwamnan jihar ta Gombe. Mutane da dama na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan turka-turka ta siyasar jihar ta Gombe, wacce tana ɗaya daga cikin siyasar da ta fi ɗaukar hankali. So jihohi da dama an gudanar da tsarin consensus ɗin, so wasu abin ya masu daɗi, wasu an kwarfe su. Da dama dai ba sa maraba da wannan tsarin da aka kawo, wanda gwamna directly zai zauna ya sulhu ko kuma ya naɗa ɗan takararsa kai tsaye. Hakan na ciwo mutane tuwo a ƙwarya. Sai dai a duk lokacin da sulhun ya gagara, so akan dawo tsarin nan na primary election, ko kuma a zo a yi ƙato bayan ƙato da aka saba yi. In kuma ba shi ba, za a yi zaɓe wanda aka saba a da na agent da ake yi. So ku bayyana mana naku ra'ayin kan wani tsari ne ya fi tafiya kan daidai game da batun zaɓen wanda zai gaji gwamna ko kuma tsayar da ɗan takara a jiha.